wai a wannan yanayin da ake ciki ni ɗaya za su yi wannan buruwan kutumar uba wannan maganin ma ya sauri ya kawo maganin mana wannan ai ba zai ji ba Allah ya daɗe rayin unguwan nan da ya sun mutu don gidan ko gagare suwaye gagare kai ya kai ne ya gaji ya abu a arziki ya ka samu haka amma kai ma hukaci ne ana wannan yanayin da kai irin wannan ko kai ba haka ci haka ije kai amma zai ga kuma ba zai haka ya aboki ne haka yi ya haka kuma gaje kare ne ni kuma na riga na fara ba maganin da yamma idan ba kamun a nema mun maganin sha ba ka ba zan mutu na ke bayani kai maganin nan ma ya karfin shi ne a abokina in ya dare minti 10 wallahi minti 10 ka Allah gude maka Allah gude maka shi ba shi ya ce kwaɗaye ba bani magani yana nan da ba makabata akwai stress sai zan shege wannan ba kama abokin mutu ake zan shege in ya mutu na gida tare kamar maganin ya fara aiki ne ina ni sai bari ni shahada kai la ilaha illallah ku danna kararrawar sauti